Kamkar da kishiya ba ta san miki magana kai wani lokacin uwarta ce ma amma in ta mata magana ko ta tura mata baki ko ta mata tsawa ko ta mata tsaki ko kuma ya danganta kuma irin tarbiyyar da kika mata ko kuma ma ta yi kaman bata san ma kina yi ba. Abu na biyu, bayan ta miki wannan rashin mutuncin ana daukan lokaci kuma ko bayan awa ko bayan awa biyu zaki ga ta yi nadama kai zaki sa ta aike mata ce ba za ta yi ba ko ta ki bayan ta miki wannan rashin mutuncin kuma za ta yi nadama bayan ta yi nadaman kuma har za ta zo tana baki hakuri wata ma har za ta dinga kuka. Abu na biyu suka ce sai ki duba wasu lalura ne suka fi damunta wanda kin yi magani kuma ya wahalar da ke sai ki sami yarinya budurwa tana fama da yawan ciwon kan da bai jin magani ki same ta kuma ga ciwon kirji ki same ta ga ciwon baya musamman in ta zo al'ada ki same ta kullun tana shan wahala kuma yar ki ce amma za ta dinga gwada miki duk lokacin da ta dauki alqur'ani za ta karanta fa sai ta dinga jin hamma har da hawaye jikinta zai mutu tana dauka sai ta aje wata rana kuma za ta iya gaya miki cewa duk lokacin da ta zo kwanciya sai ta kasa bacci ta yi ta juyi akan gado ita kadai ta rasa menene abin da ke damunta. Wani lokacin kuma hakan ba zai faru bayan ya faru sai ta kwanta sai ta dinga mafarkaiya marasa kyau ga wani namiji ya zo zai kusance ta ko a fuskan dan uwanta ko a fuskan babanta ko a fuskan mahaukaci ko kuma mace ma za ta gani yar uwarta ta zo da nufin za ta kusance ta suka ce wannan shedani sunansa Ashik aljanin soyayya duk saurayin da ya zo wajen wannan yarinyan zai iya koransa ta hanya biyu hanya ta farko ko saurayin sai an zo dab da za a yi maganan aure sai ya ji ya fasa. Hanya ta biyu kuma ita kanta yarinyar suna cikin zaman lafiya da saurayin sai ta wayi gari ta ji ba ta kaunansa ba ta sansa kai wata yarinyar ma za a sa ranan da za a daura aure sai ta dinga ji ina ma a daga auren ko a fasa auren. Wata yarinyar kuma za a wayi gari a cikin waɗannan mafarkaiyar uwar sai ki dinga duba ta wata ranar sai ki ga ta yi haske wata ranar ki ga ta yi kyau wata ranar ma za ki ga wannan yarinyar. Alaman kaman alaman mai sabon ciki har nonanta zai cika asalin zaki ga cikinta ya hau zaki ga jikinta yayi haske kuma ita da zaki tambaye ta za ta dinga jin kaman alamomin mai sabon ciki irin su tashin zuciya irin su wane ne har cikin kuma zaka ga yayi girma daukan lokacin da bata yi aure ba kuma wani cuta zai iya shiga cutar kuma aljanin zai iya kawo shi kuma rayuwa da jarabawa na dan adam zai iya zuwa a halin da take ciki wani lokacin za ta dinga jin cikinta kaman wani dana yawo. To suka ce wannan alamomi zai iya faruwa wani lokacin ma har in ta kwanta bacci za ta dinga mafarkin gashi ta aihu bata taba aure fa budurwa ce cikin mafarkin ma har za ta dinga ganin cewa ga irin kalan dan da ta haifi da namiji ko ta haifi ya mace kuma za ta ga ma tana shayar da su nono ga za ta auna lokacin da take mafarkin yaran in ta matsa nononta za ta ga wani lokacin nononta tamkar da yadda ruwan nono na mai shayarwa yake fita. Wannan shedanin bai ci gaba da barinta ba zai dinga sabbabar mata kuma bayan kwana biyu sai ta wayi gari jininta ma ya dauke wannan lokacin kuma jinin zai zo kaman ma an yanka rago. To idan yarki ta dauki lokaci ba ta yi aure ba to wannan matsala din ta hada wannan to ke kin san abin da ke damunta babban abin da zaki shine zamu zo mu yi bayani a aikace mafita da hanyar da ya kamata a sama mata. Abu na biyu, wannan case din kuma zai iya samun yarinya a sanadin wannan lalurar da take da shi aljanin zai iya sa mata abu biyu amma ya danganta da irin jikin da yarinya take wato kullum mutane su gane aljani shedani yana shiga jikin dan adam kuma yana cutar da dan adam bisa yanayin yanda ya samu mutum in ya samu mara kunya fitsarariya sai ya kara mata rashin kunya akan rashin kunya in ya samu mace shiru shiru sai ya kara mata shiru akan shiru. Shi yasa mafi yawan masu cutan jinnu matan da basu cika magana ba haka kawai zaka ganta matan aure ko budurwa tana da jinnu ba ta san shiga cikin mutane sai ta yi shiru ta zauna a daki ta kadai kuma wani lokacin ne dinga sanya mata haka ta dinga ji kaman za ta mutu wani lokacin yasa ta ji duniyar ma ba ta kaunansa idan matar aure ce kuma sai dinga sanya mata ta ji kaman ma ta fita ta bar gidan mijin ina ma a ce zai sake ta kai wani lokaci fa idan mijinta bai nan tana Allah Allah ya dawo amma tana jin dirin abin hawansa hankalinta zai tashi ta ji kaman ma ta fita da gudu wani lokaci fa idan ta tafi anguwa
tana kokarin za ta dawo gida ko gidansu ko gidan mijinta, tana shiryawa za ta je gida, tana fuskantar gidan mijin sai gabanta ya fadi, sai zuciyar ta dinga bugawa, sai ta ji kamar ma ta koma. Wannan kuma yayi daidai da hadisin manzon Allah, babu abinda aljani shedan yafi so a duniya kamar ya ga aure ya rabu. Kisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yadda zai yi rabba mata da miji ta hanyar fitina da hanyar sharri sai ya bi, shine ko ya bullo wani miji ko ya bullo mace. Haka ko wata rana matar ka ta sunna sai ka waye gari ka ji ta bata maka rai, ka rasa abinda ta maka, ka ji haushin ta kake ji, ita ma haka kawai za ta ji asalin mijin ya bata mata rai, haushin sa kawai take ji, ba ta son ganin sa. To shine an katsinci wannan manzon Allah ya baka shawara, yace in kana zaune, in kana tsaye to ka zauna. Manzon Allah ya ce in kana zaune to ka nemi ruwan sanyi ka ambaci sunan Allah ka sha. Amma kar kai na wani dan banno, mun yi wannan karatu a masallacin Indimi, ya dace da matarsa ta yi requestin na Ashobe ya kiya mata, yace shi ahlus sunna ne, ta bata masa rai kawai yace sai ne mu gefe, dama tana sai da fiyo ta bude firji dinga shalle da ruwa, ba haka yake bukata ba. Abinda yake bukata shine bacin ran da ta so wanda bai da sababi shedan ne, amma bacin ran da ka san yana da sababi maganin sa kawai, ko ka bata hakuri ko ka fita ka bar gida. Amma bacin ran da muke magana shine wanda ba hawa ba sauka, kawai kun waye gari ka ji baka kaunanta ba ta kaunanka, kuma da za a tambaye ka tsakaninka da Allah laifin mai ta ma wallahi baka sani ba. Amma wancan yana da sanadi, Ashobe jawo sanadi, to kullun a dinga tantance matsala. Allah kiyaye. Yana daga cikin fitina da dinga sanyawa mace in tana da jiki, shedanin abin da zai sai dinga kara mata kiba, sai ga karamar yarinya budurwa amma an kanganta sai ga kaman ya shekara 50 ko 40. Shi yasa akwai wani littafi da wani malami ya makana akan amradus saman samin cututtuka na kiba da ya tashi, yace yana daga cikin mafi yawan abinda aljanu suna contributing 75/100 a cikin 100, 75% out of 100 suna contributing. Karamar yarinya sai ganta ta huru, kuma mafi saukin shedanin cutar da zai iya sanya ma wannan budurwa ko wannan matan aure ko wannan bazaura, mafi cutar da zai iya sa mata kawar da hankalin aljanin shine sai ta waye gari a ce tana da fibro. Kuma cutar fibro din nan an san mafi girman abin da yake kawo shi shine daukar lokaci ba a yi aure ba. To in haka ne, me yasa kuma matan aure da take gidan mijinta ita ake samu a tattare da ita? Kuma na baku asamin daga yanzu, duk matan aure ko budurwar da aka ce tana da fibro, dan Allah ku mata asalin examin daga farko zuwa karshe akan kes din jinnu, sai kun same ta tana da element of sign din jinnu a jikinta. Ai kaman mutun ne wanda yake fama da tsananin ciwon kan da bai jin magani, an yi malaria, an yi typhoid, an je an duba BP sa duka normal, akwai abin da ya haidin a jikinsa. To ita wannan yarinya in mai kiba ce sai ta dinga huruwa, haka kaga cikin ta na hawa, kaga karamar yarinya budurwa tana da tumbi, ina za ta kai shi? Sannan idan kuma ba mai jiki bane sai kaga yarinya tana ta lalacewa, tana ta lalacewa, tana ta lalacewa, a rasa me yake damunta? To dabi'al aljani kenan, ya fake a jikin mace ko ya fake a jikin namiji, ya rabe da wata cuta, sai an gama shan wahala tukunna daga baya, in Allah ya kaddara an ci karo da malaman sunna, sai Allah madaukakin sarki ya sa a samu nasara. To yana daga cikin amfani da fa'idar bin malaman sunna akan familinka, yana daga cikin fa'ida na yawan dora iyalanka akan azkar, yana daga cikin hikima a matsayinka na magidanci matarka ka karantar da ita, dana yata ko da yarki tana gidan miji ta miki complain, to ki mata irin yadda manzon Allah yi. Sai daga cikin ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan tafa mutuwa yi tana tsananin son dab, hankalinta ya tashi ta rasa yadda za ta yi, ya kamata a masa wanka a masa sallah, amma sai tace aika a ga yawa manzon Allah. Ya kamata ki a matsayinki ta ya in lalura ya same ki, kai a matsayinka namiji in lalura ya same iyalinka, ya zama kana da contact da surukanka, kuma dama kana da kyakkyawan zato surukanka ahlus sunna ne, yau ko asibiti zaka je ka shawarce su, me yiwa kafin ayi auren nan akwai wata matsalar da suka san tana da shi ba makamancin asibitin bane. Kai akan neman aihuwa, akwai mutumin da ya ga man yace bai san adadin abin da ya kashe ba, yace akwai cases din da suke yi wanda yake zuwa yi da matansa, yace kudin da ya ga man a Lagos abin mamaki, matan ta ga man tace akwai cases din da taje ta hatsarara ta tawo kan mashin. To irin waɗannan abubuwan sun je jaman din sun je ina, amma duka gashi nan Allah bai kawo canji ba. Da tace a ga manzo Allah, manzo Allah sai aika mata da wani kalma, sai ce mata inna lillahi ma aqadha wa lahu ma a'ta wa kulli shay'in indahu bi ajalil musamma faltasbir waltahtasib.
duk abin da Allah ya karba nasa ne, duk abin da Allah ya bar nasa ne, komai a wajen Allah yana da lokacin karewa. Ki hakuri rashin danki, ki fatan Allah ya baki ladan jinya da kike masa. Ci kaga sakon da manzon Allah ya aika mata ta tabbatar da cewa tabbas danta ya mutu ya bar duniya kenan. To haka ya kamata a ce kai kana da kwantar da surkanka. To yana daga cikin matsala idan an tabbatar da waɗannan matsaloli da alamomi sun faru akan mace. To wannan sai a yi hakuri, sai a dauki hanyar da yanzu zamu yi bayani. Waɗannan alamomi suna iya sababarwa mace gaba ɗaya ta kasa auruwa. Ita kuma in tana gidan miji, wannan matsala in Allah ya taimaka, Allah ya kaddara cikin kaddararsa da hikimarsa, aka samu miji aka yi aure, wannan shedanin da ke tare da ita ba zai batta ba. Ya dinga binta da abubuwa kamar haka. Zai hana ta samun nutsuwan zaman lafiya a gidan mijinta. In ta fi karfinsa da azkar, zai bullo mata da yawan laulayi. Yau ciwo gobe ciwo, yau ciwo gobe ciwo. In Allah ya sa sun fi karfinsa ta wannan, zai bullo mata na uku, shine zai hana ta samun kwanciyan hankali wajen kwanciyan aure da mijinta. Duk lokacin da mijinta yazo zai kusance ta, ranta bayi so, ko yana kusancinta cikin wahala da zafi. In Allah ya taimake ta ta dage da azkar, zai iya bujirowa mijin, sai ya cire wa mijin sha'awar matarsa ta sunna. Duk lokacin da yazo zai kusanci matarsa, sai ya ji shi ba namiji ba. Shedanin da ke jikin matar fa zai iya cutar da mutum. Akwai matar da shedani yana jikinta. Malamin da ke ruƙuyen ya ce min da ya ruƙuya jinnun ya bayyana. Abinda jinnun yake cewa shine a tambayi mijin shekaransa nawa, yana fama da zazzabi dab da magariba. Mijin ya ce tun lokacin da suka yi aure ba su yi sati ba. Duk lokacin da ya kwanta yana dawowa daga office lafiya, magariba na yi, yayi sallar magariba, yana sallar isha, yana dawowa gida, tsananin zazzabi zai rufe shi ya kwanta, ba zai samu kansa ba sai a salatu. Kuma duk wasu tests ya ce min wallahi hatta test na HIV ya je a masa. Jinnin ya ce to shine yake sababar masa, kuma bayan ya dora masa wannan zazzabin, shi kuma jinnin sai zo ya dinga saduwa da matan. Aka ce a tambayi matan, duk lokacin da kwanta kwanta bata mafarkin wani namiji ya zo yana saduwa da ita a fuskar mijinta, tace tana samun haka kuma tana gamsuwa sama da yadda mijin yake saduwa da ita. To zai iya cutar da miji, ko ya raunana shi ta fuskar al'aura, ko kuma ya hana shi samun biyan bukata, ko kuma asalin ma ya sa ya ji matan ma baya bukatan kusancinta. Amma kuma shi namiji in yana da wani matsala shi ma a tattare da shi, zai kasa kusancin matarsa, yana kwance da matan yayin mafarkin wata mace, kuma in ya fita waje zai dinga sha'awar mace sama da matarsa ta sunna, shi kuma wannan matsalar sa daban. To matar aure hanyar da yake mata kenan. Ita kuma bazaura zai hana ta kaman yadda yawa budurwa ya hana ta aure, ya hana ta wanda zai aure ta kuma ya dinga sanya mata mafarkaiya. To idan waɗannan abubuwan sun faru a karantarwa ta sunna, ana buƙatar mara lafiyan dole a dora shi akan abubuwa guda shida. Abu na farko shine dole ya koma ga Allah. Abu na biyu kuma shine dole ya zamto yana yawan tsananta wajen karanta Alkur'ani a kansa. Abu na uku kuma shine dole ya kiyaye azkar, addu'o'in nan na safe da yammaci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Abu na hudu kuma ana buƙatar ya samu malami na sunna wanda zai masa ruqya. Abu na biyar in mace ce ana buƙatar ta tabbata da ta kyautata suturarta. Abu na shida kuma ta nemi magungunan da suka dace da irin wannan lalurar da take fama da shi. To cikin ruqya malamai sun kawo ruqya kala biyu ko uku ko sama da haka. Amma mafi girman maganganun da nake so in yi mana magana shine maganar mu na baya magani kashi biyu, akwai nassi wanda manzon Allah ya faɗa kai tsaye, hadisi ne, ɗaukan sa wajibi ne, aiki da shi falala ce, lafiya da samun lada. Kinsa ta fuskan kyama ko ƙaryatawa kuma kafirci ce, fita daga musulunci kuma rashin samun waraka ce. Akwai kuma tajruba, malamai ne mutanen kirki suka zauna suka yi bincike suka ga cewa idan aka karanta aya kaza aka hada da abu kaza za a samu waraka, amma sai in an tabbatar da babu shirka babu bid'a. To duk magani wanda malamai mutanen kirki suka jarraba ya halatta mu amfani da shi. Ina fata mun gane. Tajruba malamai mutanen kirki. To akwai abubuwan da malamai suke cewa ai amfani da shi akan magani ta fuskar ruqya. Misali ba mamaki wani yayi mamaki abubuwan da zan faɗa ya ce to ta yaya me alaƙar su da waɗannan matsaloli. Yana daga cikin abin da suka ce malamai mutanen kirki sun jarraba kuma sun ga fa'idarsa.
shine abu na farko da a samu albasa da a samu gishiri da a samu kanwa me nace za a samu aha guda nawa sai kuma a samu ruwa sai kuma a samu wanda zai rukuya to sai ku ce rukuyan akwai sharadi ga mai yin sa akwai sharadi sharadi na farko shine ana so wanda zai a samu wanda baya ƙarya baya bid'a bai cin haram bai saban Allah da samu ah da samu ko na dawo fadan wannan a wani darasi da muka yi a Abuja wani dogon numfashi yace ko da a samu a Abuja sai ya shiru Allah ya samu dace to anya yayi yawa wannan yayi mutun zai ci shi za a yi an gane ko ayyan me hikiman kawo gishiri kanwa albasa hikimar na farko suka ce wai asalin ayan alqur'anin da za a karanta shi zai kore aljanan albasa da gishiri da kanwa kuma binciken wasu malamai ne na ganin cewa yana da tasiri akan aljanin da ke jikin dan adam yake cutar da shi yana daga cikin fa'ida da malamin nan ya kawo duk tsananin jinin da ke zuba a yanzu haka idan mace jini na zuba a wajenta abinda zaka mata ta koma ga Allah ka samu gishiri ka samu kanwa ka karanta mata waɗannan ayoyi Fatiha ayatul kursi wa amana rasulu wa taba'u ma tatil shayatin ala mulki sulaiman zuwa ƙarshen aya da suratul kafirun da suratul ikhlas da suratul falaq da suratul nas ka rabakin ka karanta kana gama karantawa ka bata ruwan ka ce tayi bismillah ta sha ta shafa jikinta ta tsaya na minti 15 da iznin Allah jinin duk yanda yake zuwa in aljini ya sababar da shi Allah zai dakatar da shi me na fada gishiri kanwa a gishiri kanwa sai a karanta Fatiha ayatul kursi wa amana rasulu wa taba'u suratul kafiruna suratul ikhlasi suratul falaqi suratul nasi a karanta a bata ta sha ta shafa jikinta ta tsaya da minti 15 yayi yanzu kuna ganin nan me na zuba a cikin nan ha ko kuma a dawo da shi nan ina ganin ga wani dan uwa ce na kana hango mu daga nan eh abin da ina gani yayi a daga waɗannan to a daga waɗannan za a yi dawo da shi nan zaka gani to sai a sa a nan nan me muka sa a ciki ko matan nan kuna gani ko to nan gashi nan me muka zuba a ciki a a kanwa ne eh abauci dai wannan kanwa ne wannan fa me shi hikima adadin da ake so a zuba shi ne ki zuba abinda gishiri da kanwan ki zuba yanda ɗanɗanansa ba zai hana mara lafiyan sha ba an gane ko sai a yi rukuya amma rukuyen nan da za mu ya kamata a samu mai mata ɗaya a masa ko zai ƙara aure malama ta kaɗai ko to duk da haka dai za a alaji ne za a masa a alaji ka taso kai za ma an gane ko wato hikimar da yake ciki zaka cire agogon ka alaji wannan practical fa nake yi yanda na muku wallahi haka wani malamin mu a Sudan yake karantar da mu duk abu sai ya mana practical Allah ya saka masa da alkhairi lokacin da zai mana darasi akan wankan gawa wallahi sai da mutun ya kwanta aka wanke shi sai da aka je aka tona kabari aka yi yunkurin za a sa sai aka fasa sai aka samu gawan gaske aka ce me yace practical ne yace akwai magabaci cikin magabata yace shi haka kawai ma yazo jikin gidansa ya tona rami ya gina kabari kuma ya aje likafani duk lokacin da yaje masallaci ya dawo ya muhadara sai yazo ya shiga cikin kabarin ya kwanta sai ya fito annajiran suka ce me yake ma kai ce yana so ya tabbatar ma zuciyarsa cewa wal akhiratu khairun wa abqa Allah ya samu dace nan me muka sa da me tayi to yanzu muna kaddarawa alhaji yayi alwala malan taso malan shi zai masa rukuya shi ma ya alwala shi alhaji ya dawo na yawa ai haka ina ganin ko yayi ko to sai ka sa hannunka a ciki eh duka biyu kun ga yanda ya sa haka ake bukatar mace ta sa duk laluran da ya da mace kai malamai suka ce duk ciwon da aka kasa ganewa a jikin namiji ko mace matakar fa an ji an yi thesis fa
an yi bincike medically an ga babu wani problem to wannan shine abin da ya kamata da jinnu kowace irin cuta da jinnu yasa a jikin dan adam wannan shine hanya mafuta kuna gani ya sa hannunsa yayi alwala malam yayi alwala ana gani to malam zai sunkuya abin da zai karanta masa dalili na farko malamai suka ce Allah madaukakin sarki yace wani nazzul min alqur'ani ma huwa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara muhalli shahid da malamai suka ce duk abin da ya damu dan adam ya karanta qur'ani Allah zai warkar da shi Allah ya warkar da mu da alqur'ani manzo Allah ya kara tabbatar da cewa ku nemi waraka da abu biyu alqur'ani da zuma Allah ka warkar da mu da alqur'ani malam zai kara bakinka zaka kara akai idan malam ya kara bakinsa akai abin da ake bukata ya karanta ana so ya karanta abu kamar haka zai karanta fati isti'aza da basmala da fatiha malam zai karanta ayatul kursi malam zai karanta amanar rasul malam zai karanta wattaba'u in halin haka bai yiwu ba zai tsallake karanta suratul kafiruna zai karanta suratul ikhlas zai karanta suratul falaq zai karanta suratul nas yanzu malam zai practical na ruqyan nan dai zamto irfa'a saut zai kara bakinsa yana yi lokacin da ake karatun nan ya halatta mace ta yi wa 'yar uwarta babu wani nassin qur'ani ko hadisi ko fatawar malami mutumin kirki da yace mace ba za ta yi wa mijinta ruqya ko yarta ba malamai ma suka ce ibn al-qayyim al-littafin sa tariqul hijratayn wa babu sa'adatayn yace lokacin da annabi yana cutar ajali ya saba kullun yana hada hannunsa ya karanta qul huwa falaqi nasi matar annabi ta ga jikinsa yayi tsanani bakinsa yayi nauyin da ba zai iya karatu ba sai ta kama hannun annabi sai ta karanta masa qul huwa da kanta falaqi da kansa nasi sai ta dauki hannun manzon Allah ta shafa hikimar tana masa azkar din da yake yi hikima ta biyu da ta ki a hannunta tai a hannun manzon Allah ta san hannun manzon Allah yafi nata daraja nan matan annabi ta masa ruqya ko bata masa ba haka ne to mace za ta yi miji musamman ma wasu malaman suka ce in har zaka ga matarka rawan kanta yayi yawa abinda kake so ta yi ta ki to akwai shedanin da ke damunta amma da sharadi kun yi auren soyayya kuna zaman lafiya bata taba maka ba daga baya sai ta canza kai ma ya halatta Baba maki mace tace to mijinta na rawan kai fa she ma zaki masa a kai kike ce mai gida ban gane maka ba fa kazo gaskiya zan ma ruqya amma karki to ta mace wai dan zai kara aure tace sai ta masa ruqya ta gane shine ko ba shi ba wannan ba gaskiya bane malam bismillah sun ku yawa zaka billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم رب الناس إن فدونا أدوم كواي فدا اللهم رب الناس أصحب البعث واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاعا لا يغادر سقما بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك أعوذ بكلمة الله تامة من غضبه وإقابه وشر عباده ومن حمزات الشياطين وأن يحضرون أعوذ بكلمة الله تامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرع وزرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما زرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن ولنا أدعو إيسو أكي بكاتا أكرن تاسو لوكا چند أكي تنانان أني ونمجو كوما چرقو يا kar kuma ce mace za ta iya yi wa kanta ma yarta ma danta wa mijinta ma wata kusa da nata kuma wannan karatun da aka ya halatta mara lafiya yayi ma kansa suka ce shi mara lafiya shi yafi cancanta yayi wa kansa ruqya shine ahsan wa afdal Allah ya sa mu dace yanzu mun gama karatu da mallan ya gama karatu abinda ake bukata mara lafiya shine zai ci albasan nan Alhaji zaka yi hakuri koda kadan kadan ci inda practical muke yi ana kallo aka ake bukata zai ci kaman su uku
idan mace ce za ta ci in namiji ne zai ci zamuna kaddarawa ya ci so nawa aka so nawa aka so nawa alqur'anin da aka karanta a cikin gishiri da kanwan shi zai yi tasiri wajen cutar da shi shedanin ya gayyato yanzu tunda aljani alqur'ani ya kore shi ashe kuma shi magani shi zai bi gurbin cutar da ya kawo an gane ko kai da ya gama sai sa hannunsa sai ɗebi ruwan sai haka ya sha so nawa uku bismillah daya biyu uku an yi karatun qur'ani ya ci albasa ruwan da ya hadu da gishiri da kanwa da karatun alqur'ani ya mine to na biyu kuma aka ce sai a ɗebi ruwan in aka ɗebi ruwan za ka dan cire hula ka da shi malamin da ya ruku yan aka zai kalli idan mara lafiyan sai ya dinga bismillah ukuruj aduwallah bismillah ukuruj aduwallah bismillah ukuruj aduwallah zai dinga flashing da karfi har sai yayi so nawa so uku idan yayi sai kuma ɗebi ruwan sai ya ba mara lafiya sai ya jika jikinsa a cikin inda yake in daki ne na mace alhaji jazakallahu khaira Allah ya saka maka da alkhairi idan aka gama barkar ka dauke tukunna sai ka dauki yanzu shi malam shi ya karatu a ciki mace ce muna kaddara cikin dakin ta yanzu zai dinga diban ruwan yana bin cikin daki kuna jina ko yanzu haka mace ba ta samun bacci a cikin dakin ta tana samun tashin hankali yaranta suna yawan tsorata suna razana sai a ɗebi ruwan sai a bi cikin daki ko ina a cikin dakin da silib da kan daki da karkashin gado ko ina ana watsawa ana cewa ku ce bismillah ukhruj aduwallah bismillah ukhruj aduwallah to wannan haka za a diba a dinga bi ana watsawa ana watsawa an gane kun bayyance abin da muke faɗa aka ce za a watsa a cikin daki ana cewa bismillah ukhruj aduwallah yanzu kuna ji na kuna ji jazakumullahu khaira muka ce malam me zai yi ha bayan an gama ruqya zai ɗebi ruwan yana watsawa a ina ha yana cewa me ne bismillah ukhruj aduwallah yana cewa me ne bismillah ukhruj aduwallah a ina zai watsa ko ina jazakumullahu khaira wannan shine mataki na farko da suka ce za a yi ruqya mataki na biyu kuma idan asalin jikin ya tsananta tsanantan da ya kai ga cewa tana complain na ciwon kai shine aka ce zai kama goshinta shi mijin in ya kama goshinta ko a yanzu mace take ciwon kai wancan addu'an da na faɗa na a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma qalaqa wa bara'a wa dara'a azwa karshen addu'a shi ake so amma an zo karshe sai ki kama kan sai ki haka sai ki ce bismillah ukhruj aduwallah sai na biyu kuma a jikinta wake ciwo musamman ciwon mara lokacin da take al'ada haka ake so ki kama waɗannan vein din guda biyu ko ka kama sai kai isti'aza da basmala ka karanta ayoyin da yanzu muka karanta a ruqya in waɗannan addu'o'in biyu ba da su haɗu ba to fa ni'ima sai a tsaya daga ƙarshen minal jinnati wan nas mataki ta uku kuma ta ruqya shine jazakallahu khaira mataki ta uku ita matan da take fama da wannan matsala to yanzu sai mu duba mu ga wasu irin magunguna ya kamata ta yi amfani da shi na farko kai tsaye in mace tana fama da irin wannan case musamman mafarkin ɗa namiji na saduwa da ita za ta yi amfani da itaciyar habba da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata na cewa shifa'un min kulli da'in illa sam wa sam wal maut duk matan da take fama da mafarkin ɗa namiji cikin bacci na zuwa ya sadu da ita ya hadu mata kuma ga tsananin ciwon mara duk lokacin da za ta yi al'ada ya hadu mata kuma ga tsananin ciwon kai duk lokacin da ta wayi gari tana tsananin fama da ciwon kai to abinda ake so ta yi amfani da su abubuwa ne kamar haka na farko matan da take fama da ciwon da mafarkin namiji na saduwa da ita hadisin nan da manzon Allah ya ce habba tana warkar da kowace cuta banda mutuwa suka ce to hatta halittar da zai iya cutar da kai ma habba za ta yi maganinsa da izinin Allah shi yasa suka bada shawara suka ce duk magidancin da ya samu habba habbatu sauda yana hayakinsa a cikin gida abu na farko shedanin da ke zama a cikin gida dama manzon Allah ya gaya mana akwai wanda suke zama a cikin mu akwai wanda suke zama a tsakar gida shi yasa aka ce dab da magarba ki rike danki kar su cuce shi
in kin zo shiga gida akwai ƴan bakin kofa shi yasa manzo Allah yake ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah ah yace bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbana tawakkalna in kin zo fita kice bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace wajen wanke wanke karki zubar da ruwan zafi yawan zubar da ruwan zafi baki bismillah ba zaki ya kona aljani ko aljana ta cutar da ke yana cikin littafin san alfarqu baina awliya'ir rahman wa awliya'ir shaitan na uku su na hudu suka ce in kin zo shiga bayan gida ki tabbata kin shiga da cewa me a'uzu bi kalimatillahi ta ki ce ku cina mu addu'a bismillah addu'an shiga bayan gida na mance bismillah allahumma inni a'uzu bika min al-khubuthi wal-qaba'is shesa shel islam ibn al-qayyim al-juzi yace duk cutan da yake samun da namiji ta fuska qaba kaga ya sauko yace a bayan gida yake dauka saboda mafiya yawan din namijin da zai shiga bayan gida ba tare da sai da fitsari ko kashi ya matsayi shi ba nutsuwa ba zai iya addu'a ba kana shiga ka taka aljani ko aljana sai ta cutar da kai to a takeice ana bukatar duk matan da take fama da waɗannan matsaloli za ta samu tsaban abba za ta karanta duk abin da ya sawwaka kai habbatu sauda malamai suka ce bayan yana koran aljani hatta dabban da ke cutarwa a cikin gida in yanzu haka a gidanki akwai maciji akwai kunama kai suka ce hatta alba'ub hatta sauro in kika yi hayakin habba a lokacin da ya dace zaki kwanta duk halitta in sunansa mai cuta Allah bai barin sa gida akwai ƴan uwa da muka tattauna da su ban sani ba ko ku san shi kudin cizo kun san kudin cizo ya dame su sun rasa yanda da su wallahi suna yin hayakin habba sai Allah ya raba su da shi kai cikin darasin mu ma wajen abin da ya shafi gyaran gashi hatta mata masu kwarkwata duk an yi maganar yadda da su yi amfani da habba Allah ya warkar da su idan ta samu tsaban habba za ta karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani sai ta zo wajen hayaki kuna jina matan da aljani yake zuwa cikin bacci yake saduwa da ita sai ta samu habba sai ta turara sai ta tsuguna a kansa amma kafin ta tsuguna ana bukatar ta yi alwala ta karanta ayoyin da take karantawa na qul huwa falaqi nasi sai ta yi hayakin sai ta tsuguna ya shiga jikinta ya shiga cikin tun daga kasan jikinta da ta tsuguna sai ya shiga jikinta idan ya shiga jikinta zai bi jikinta to da izinin Allah da alwalan da karatun Qur'ani da habban da ta yi hayaki babu aljanin da zai shigo dakin ma bare shafi jikinta wannan shine hanyar da za ta magance mafarkayya kuma ko mafarki marar kyau mace take yawan yi haka ake bukata ta yi suka ce in kuma tana fama da tsananin ciwon kai idan ba za ta iya sa man habba a hancinta ba to ta samu garin habba ta hayakin sa ta sheki hayakin bayan ta yi ruqya shekan habbatu sauda a kai ta hanci in an karanta Qur'ani yana kona aljani da halakar da aljanin da ke zama a cikin kwakwalwa da izinin Allah suka ce in mace tana fama da ciwon maran da aljani ya sa a jikinta ana bukatar ta samu garin hulba da garin habbatu sauda da garin qustul hindi za ta samu kuma ruwan kal amma kal tufa su za ta hada sai mijinta ya karanta mata ko ita ta karanta ayoyin nan da ake karantawa fatiha da ayatul kursi da falaki da nasi in ta karanta shi sai ya zamto ruwan shan ta kullun kafin garin Allah ya waye ta sha kafin ta kwanta ta sha amma kafin ta fara al'ada da sati ake so dan sake maimaitawa in mace tana fama da ciwon mara lokacin al'ada wanda tana zargin akwai yawan ciwon kai wanda bai jin magani za ta samu garin hulba ta garin hulba ta samu garin habbatu sauda an rubuta ta samu kuma garin qustul hindi garin qustul hindi za ku iya sa KU S D U L sai hindi ko sa qustul hindi ma it's okay sannan bayan nan matan da take fama za ta sa kaltufa sai ta dinga tafasa shi da ta sa zuma za ta karanta ayoyin Qur'ani kafin yarinyan ko matan ta fara al'ada da kwana uku kafin ta fara ciwon in ta san al'adar ta na zuwa da kwana uku ko hudu kafin ya fara ciwon za ta fara sha to da izinin Allah duk shedanin da ke damunta ta wannan Qur'ani da waɗannan itatuwa Allah zai warkar da ita yawan ciwon kai kuma ana bukatar ta dinga sa habba a cikin hancinta da izinin Allah Allah zai narka ko ya kona wannan shedani idan kuma aljanin yana yawan saukar mata da jini jini yana zuba ba dare ba rana kuma an je asibiti an yi bincike ba ta da cutan fibro
domin in mace tana da fiber of jini zai dinga zuwa mata. To yanzu muna so ne a fara magance na asibiti tukunna sai a magance na addini. In kuma likitan asibitin ya ga ba zai iya ba to duk a cikin nan littattafan mallam ya kawo hatta fiber ya kawo maganinsa. To idan zuban jini ne wanda bai alaka da fiber ana tunanin jini ne na jinnu. Za ku je ku samo garin gauta, an san gauta? Akalla a samu gauta kamar misalin cokali 6. A samu garin habbatus sauda kamar misalin cokali 6. A samu kuma asalin man zaitun kamar kwalban hamani. Kwalban hamani shine original yana zuwa 125 ml shine babban. 125 ml aka raba shi gida biyu nawa kenan? 125 aka raba nawa? Ha? 60. To sai ki je karamin sa sai ki nemo na 62.5. In ba za ki yi ba kuma sai ki sayi na 125 din sai ki raba shi biyu. Ko kuma ki zuba duka gaba ɗaya ma is okay. Sai ki kamo man zaitun, amma man zaitun kar ya wuce 65 ml. Idan kika zuba, in kika zuba ko kuma 60 ml, in kika zuba sai ki gauraya, sai ki karanta ayoyin da muka faɗa Fatiha ayatul kursi qul huwa falaq inasi. Duk cutar da yake mahaifa ko kuma cutar da ke mara da ke zubar wa mace da jini ta sababin aljini, in mace ta karanta wannan ta sha, ki ba ta kwana uku da izinin Allah duk jinin da ke zuba Allah zai dakatar da shi. Idan kuma jinin yanzu tana zuwa gida kika same ta ya barko mata, kina so ki yi kontrolin din jinin kafin a samu wannan maganin, shi ne aka ce da ki samu ruwa. Amma in so shi ne samu, ku yi kokari ku yi amfani da wannan ruwan, kuma ba ina tallama kamfanin Swan ba ne. An gane ruwan roba dai kowane iri. An gane saboda kada a ce mallam ya talla suwa. An gane ko? Saboda haka kowane iri in dai ruwa ne na roba. Kowane iri in dai ruwa ne na roba. To ku yi amfani da shi. In kuma kina da ƙarfi, kina da wadata, ma'u zamzama yakfi insha Allah. Tunda manzo Allah ya ce ma'u zamzama lima shuriba la. Idan mace ta samu kaman wannan roban, ana so ta samu kaman guda 6. In ta samu kaman guda 6 za ta rage ruwan iyanan. Idan ta rage ruwan iyanan, kuna ji na mata? Wannan layin ku ne fa, in muka tsallake ba za mu dawo ba. Kuna sauraro na? Game da matan da kika same ta tana fama da yawan zuban jini, za ki rage ruwan, sai ki kawo gishiri da kanwa sai ki sa. Kowane guda a ciki sai kin karanta masa Fatiha ayatul kursi qul huwa falaq inasi. Fatiha ayatul kursi qul huwa Fatiha ayatul kursi amana rasulu qul ya ayyuhal kafirun qul huwa falaq inasi. Dan sake maimaitawa Fatiha. Ko rubuta ayatul kursi. Ko rubuta amana rasulu. Ko rubuta qul ya Abdullah Mutawalla yace in mace tana shan ganyen mangoro hatta irin kumburin kafa diabetes hawan jini ma ana samun sauki. Sannan duk namijin da yake so ya rage tumbi da kitse. Allah to zan huce waje. Kun san akwai jarida a Ingila sun yi bincike sun gano kuma sai naga kamar sun ci karo dan a Ingila mai kudi bai da kiba talaka ne mai kiba. A Ingila sun yi bincike sun gano duk mata masu kiba sun fi tausayi mazan su ba su da hawan jini kuma ba su mutuwa da wuri. Ni kuma na gamsu rashin mutunci da fitsara da rashin kunya da ba ni takaddana sai siriri ya fara mara jiki. No, ku duba ku gani. Mafi yawa ana samu. Ko ba haka bane? A ku auna ku gani. Siriri ya mara jiki tana gankar bu da ni wani zai aure ni. Ba suna yau kansu kirari ba, ina da Coca-Cola shop, ina da kira kaza. Ko mafi yawa suna da aljanu irinsu. Saboda tabarruci, bayyana tsiraici. Amma ban ce kowace farasiriya ne marar mutunci ba, ku yi hakuri mata. To saboda haka takaice, tun mutumin da yake son ya rage tumbi da kitse, wannan malamin ya ce sai ya bi hanya guda uku. Hanya na farko shi ne daga lokacin da aka ce magriba ya yi, ba kai ba cin abinci mai nauyi har garin Allah ya waye. Tuwo, ka rabu da shi. Shinkafa, ka rabu da shi. Sai da ya ce za ka nemi abu soft mai ɗan laushi, min al'ashab, ko daga cikin 'ya'yan itatuwa ko wasu abubuwa makamantansu. Suka ce to wannan zaka iya, amma duk mutumin da zai ci abinci mai nauyi kuma ya kwanta, suka ce sai cikinsa ya fi na matansa in tana da ciki.
sannan kuma din namijin da yake ba har tumbin sa ya huru to sha'awar sa tana raguwa kashi 45 zuwa kashi 60 daga 100 kuma yana samun sur'atul qazab ko sur'atul inzal shi yasa suka ce in kai control kuma duk wani abu mai zaki ka rabu da shi suka ce kuma banda cin abinci mai zafi ka sha ruwan sanyi in kana so ka burge ka kona abin da yake cikin ka shine kana gama cin abinci ka sha shayi akbar ko shayi manjo ko shayi gwaba mana ganyen gwaibar nan da kuke gani in aka samu guda 6 aka tafasa shi ai guda 9 aka wanke shi aka tafasa shi mai diabetes suka ce tsakanin sati 2 zuwa 3 in sha Allah.